Abu Huraira radiyallahu anhu yace idan azumin watan Ramadan ya shiga ciki Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yakan zo wajen sahabbai yace atakum Ramadan shaharun mubarakun sai yace Ramadan ya zo muku wannan wata mai albarka wato musamman sahabbai Annabi yake fitowa zuwa ga sahabbai radiyallahu anhum yana cewa atakum Ramadan shaharun mubarakum wata Ramadan ya zo muku wannan wata wanda yake mai albarka Ramadan ya zo muku wata mai albarka sai ya ce qad faradallahu alaikum siyamahu Allah ya wajafta muku yin azumi a wannan wata din yace futihat abwabul janna a cikin sa ake bude kofofin aljanna wa fi riwayatin futihat abwabul abwab as-sama a cikin sa ake bude kofofin sammai wa ghulliqat abwabun niran a cikin sa ake kulle kofofin wuta wa sufidati shayatin sannan a cikin sa ake daure shaydanu baya ga wannan sai ya ci gaba da musu bayani a cewa a cikin sa akwai daren da yafi dare guda dubu yafi dare guda nawa yafi watanni guda dubu shine lailatul qadr a ƙarshen hadithin sai ya ce hurrima khairuhu faqad hurrima khairu man hurim man hurrima khairuhu faqad hurim sai ya ce dukkan wani wanda aka haramta masa alherin da ke cikin wannan wata to lalle shi kan yayi asara an haramta masa alheri wato karshen hadin sai ce man hurrima khairuhu faqad hurim duk wanda aka haramta masa alherin ramadana ramadan ya shigo har ya fita bai samu alherin ba annabi ya ce to in kana neman abun tausayi in ka same shi ka gama maganan abun tausayi don haka mu kiyaye wannan jumla dukkan wani mutumin da aka haramta masa alherin ramadana to shi kan ya shiga uku an haramta masa alheri don haka wajibi ne mu yi tsayuwar daka mu tabbatar a cikin wannan wata mun nemi alkhairai wanda suke masu yawan gaske banda wannan na daga cikin falalan watan ramadana abin da ya dace mu ci riba mafi girma mu yawaita ayyukan alkhairi musamman wajen tsarkake zuciya kololuwa daga ci shine a wannan wata ake yanta mutane daga wuta zuwa aljanna a dukkan wuni akwai jama'a da Allah yake tara sunayen su a list ana ta rubuta yanzu haka ana kai listin farko ana ta compiling sa sunan wani an yanta shi daga wuta zuwa aljanna rubuta sunan wani an yanta shi daga wuta zuwa aljanna rubuta sunan wani daga an sha ruwa to an gama listin farko list na biyu annabi yace sai kuma dare sai a sa ci gaba da compiling wani list ana tara sunayen mutane sawa ne a daren nan an gafarta mar sawa ne a daren nan an gafarta masa dukkan awa 24 ana fitar da admission din yan aljanna sau biyu first batch a wunin farko a dare ai second batch wa shagarin Ramadan ai third batch a daren ai fourth batch haka ake ci gaba da yi ɗaya bayan ɗaya ana gafarta wa mutane shi yasa akwai hadisi da yazo cikin musnad na Imam Ahmad rahmatullahi alai a juz'i na biyu namba na 452 da annabi tsira da aminci su tabbata gare shi cewa inna lillahi fi kulli yawmin wa layla utaqa minan nari fi shahri ramadan lalle Allah yana da shi a cikin dukkan wani ramadana da dukkan daren ramadana utaqa'a jama'ar da ake entawa daga wuta akwai jama'ar da za a yi tayi idan muka yi azumi guda 29 to za a yi list guda 58 in muka yi azumi guda 30 to akwai list 60 a duk awa 24 akwai list biyu da ake cira kuma adadin sunayen jama'ar Allah kadai ya san adadin su mai yiwa miliyoyi ake gafartawa a duk list mai yiwa akwai miliyoyi so da haka kenan duk fa inda Ramadan ya shigo ya fita ba mu shiga cikin fa mun yi asara ribar ɗaya shine a ce a waɗannan list din guda 58 ko 60 sunanka ya shiga wani ko suna ya shiga wani na biyu kuma ci gaba da bayyana mana garabasan da ke ciki wanda yasa ake mutane bushara da zuwa Ramadana annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce wa inna li kulli muslim da'awa yad'u biha fa yustajabu la dukkan wani musulmi iya da tabbacin tabbas babu kokwanto in dai musulmi ne ya kaskantar da kai ya roki Allah ya addu'a yana da addu'ar da Allah baya mai da ita addu'o'in da muke lokacin bude baki addu'o'i da muke bainal azani wal iqama addu'o'i da muke lokacin saukan dare ruwa a dare da rana ko a dare addu'o'i da muke a cikin thuluthul lailil akhir waɗannan awqatul ijaba lokutan amsan addu'a annabi yace wa inna li kulli muslim da'awa yad'u biha fa yustajabu la kowane musulmi iya da tabbacin akwai wani lokaci da idan yayi addu'a Allah ta'ala zai amsa masa shine wani in yayi sa duk Ramadan ana amsa masa wani kuma in ba haka ba akwai dai rana ɗaya da zai dace idan ya roki Allah ko da sau ɗayan dai an amsa masa a wannan rana shi yasa to sai mu roki alheri
kar mutun ya je yayi sakere shi kama ganye ya zama lokacin amsawan kuma kaje kana roƙon soki burutsu da hayaniya da bankaura to ai an yi asara shi yasa a wajen addu'a mu rika gane priority namu wato aulawiya menene muhimmi muhimmi na farko fa mafi girma shine aljanna dukkan abin da mutun zai roƙa a rayuwarsa babu abin da ya kai gobe kiyama ya shiga aljanna so duk addu'a da za ka yi kar ka manta da wannan kuma na biyu shine kar mutun ya kuskura da mantawa da roƙon wuta a duk jama'ar da za ka yi wa Allah ya kare shi daga wuta kenan a duk jama'ar da za ka yi wa addu'a kuma a bayan ƙasa babu wanda ya kai babarka da babanka a dai mutanen da ka rayu da su babarka da babanka idan sun rasu Allah ya gafarta musu in suna raye Allah ya kara musu lafiya da imani da tsawon kwana kuma Allah ya raba ku lafiya babu wata addu'a da za ka yi da ta kai wannan